Malam Tinubu kayi tunani. Tinubu a tuna. Akwai masu fassara masa ne. Kai kana zamanin akwai magana da zamu yi basu fassara masa ba? Za su fassara masa. Wasu suna nan ma abin da suke bibiyar mu kenan. Yawa. Kuma gaskiya muna kira ga malaman da suka yi campaign din nan. Su ma su je su yi magana yanzu. Malaman da suka fito suka yi campaign kiri-kiri. To su ma su je yanzu su yi magana. Muna shan wahala. Malam Tinubu. Muna shan wahala a tuna. Maganar gaskiya ce malam. Malam Tinubu. A tuna muna shan wahala. Kuma Malam Tinubu a tuna ranar mutuwa. Wallahi da gaske ne ni ba zan same shi ba da zan same shi zan yi magana. Wa ya gama Allah ya cusa tausayi a cikinsu. Allah ya saka musu tausayi su dawo. Allah ya sa a gama lafiya amma kada a gama da mu. Allah ya sa a gama lafiya amma kar a